Ku yi subscribe a Giyawa TV domin samun ire-iren waɗannan shirarwan namu da zarar mun ɗora su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barka ku da warhaka, barka ku da wannan lokaci. Muna yi muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka san wannan tashar taku mai farin jini ta Giyawa TV, wadda ke ƙoƙari a koda yaushe domin ganin ta faranta masu bibiyar ta. A yau ma wannan tashar taku mai albarka ta sake zo muku da wani sabon shiri mai taken sirrika 4 na sace zuciyar budurwa cikin sauƙi. Sai dai muna neman alfarmar mai kallon wannan bidiyo da ya yi mana subscribe domin samun ire-iren waɗannan shirarwan namu da zarar mun ɗora su. Ku biyo mu kai tsaye a cikin bidiyon namu. Ku yi subscribe a Giyawa TV domin samun ire-iren waɗannan shirarwan namu. Barkanmu da dawa. Mai saurare ba tare da ɓata lokaci ba, ka riga da kasan taken bidiyon namu shine sirrika 4 na sace zuciyar budurwa. Bara mu je kai tsaye a cikin shirin namu ba tare da ɓata lokaci ba. Mai sauraro, abu na farko da za ka yi idan ka ga mace wadda ka ji kana so ta kwanta ma a rai, ka ga budurwa akan hanya wacce ka ji a ranka ta kwanta ma, abu na ɗaya da za ka fara yi shine ka tsayar da ita cikin hikima. Hakan yana nufin ka yi mata sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan haka sai ku gaisa gaisuwa ta mutunci irin wadda muka al'adanta. Bayan kun gama gaisawa, abu na biyu da za ka yi shine ka nuna mata farin ciki akan baka lokacinta da ta yi na tsayawa ta saurare ka. Ka nuna mata cewa ka yi matuƙar farin ciki sosai akan hakan, wanda duk da ka san cewa tana iya kasancewa a cikin wani uzuri na daban, amma ta yi hankuri ta iya tsayawa ta saurare ka. Ka nuna ka yi farin ciki sosai akan hakan daga gare ta. Bayan haka abu na uku da za ka yi kuma shine ka nuna mata cewa kana mai matuƙar ba ta haƙuri akan tsayar da ita da kai akan hanya, wanda hakan ba lalle ba ne ya kasance abu ne da ya mata daɗi a zuciyarta, amma duk da haka ta yi haƙuri ta iya tsayawa ta saurare ka. Ka ba ta haƙuri sosai matuƙa ta yadda zuciyarta za ta natsu da cewa tabbas ta haɗu da mutumin kirki a wannan haɗuwar tasu ta farko. Bayan haka sai abu na huɗu da za ka sake yi shine ka yi ƙoƙari cikin hikima gurin nuna abin da ke cikin zuciyarka, ma'ana ka iya bayyana saƙon da ke cikin zuciyarka game da ita kai tsaye, kuma ka yi hakan a cikin hikima. Waɗannan su ne sirrika guda 4 da za ka yi amfani da su domin sace zuciyar mace cikin sauƙi. Mun gode sosai mai sauraro, kuma muna neman albarka da idan baka mana subscribe ba, ka je ka yi mana subscribe domin samun ire-iren waɗannan shirarwan namu da zarar mun ɗora su. Mun gode sosai. Ku yi subscribe a Giyawa TV domin samun ire-iren waɗannan